Lokaci mai matukar tsawo, kasar mu ta Indiya ta taba zancen kanta a cikin wani mawuyacin hali game da turawan mulkin mallaka. Mikiya ta kasance ido ga babban sarkin wannan karni domin lura da abubuwan da kaje ka dawo. Ana cikin wannan hali sai ubangiji ya albarkaci wannan masarauta da wasu jarumai sun kasance sadaukan da ba taba yin irinsu ba. Sadaukai ne guda uku. Wuta! Ra uku, sadaukai uku. Wannan shine sadauki na farko wanda ya fara firgita turawan mulkin mallaka, wanda ake malakabi da Ra na farko. Wannan sadauki ya kara ma ahalin kasar Indiya zumman kwatar yanci, ya ba da goyon baya wurin razana turawan mulkin mallaka. Ra uku, sadaukai uku. Dole ne sai mun kuntata ma mutanen kasar Indiya domin su bayi ne a gare mu. Na rantse sai mun rusa daular su. Maza mu je. Girgizan bayyanan sadauki na biyu. Wannan sadauki ya kasance jagorar mayakan wannan masarauta. Haka zalika shine ya bada dabarar yakin da za a tunkari wa'annan turawa. Ya kasance Ra na biyu. Ra uku, sadaukai uku. Shi sadauki na ukun ya bayyana ne a cikin gidan sarauta. Shi ne wanda ya kasance mai iko a wannan yanki. Ya tsaya ne kai da fata domin kwatan 'yancinsu a wurin turawan mulkin mallaka. Ra uku, sadaukai uku yana nan. Ba zato ba tsammani aka watsar da masana'antar. Shin wani ya mutu a nan ne? Ka bude kofar Linco! Ka bude kofar Linco! Yi sauri, ja motan da wuri. Dodo ne. Ina Liangzi? Liangzi ta faɗa mana akwai wata kamfani ta kudanci kilomita 10 ne daga nan zuwa wajen. Can ne ta tafi. Ina amma kake. Corona! Kasa! Wato wannan kamfanin ka ne? Ka sanar da ni me ya faru da macijin yake haka? Wannan kamfanin sinadari ake kerawa a cikinsa. Wato, kai ma shi ne dalilin da ya sa kake nan. Corona! Kasa! Me za mu sai da bayanan? Me za mu je hawa ta biyu? Mu gudu, wata! Subhanallah! Corona kasa. Wannan shiri mai suna Corona kasa yana nan tafe. Nan hakika wannan matsafiya ta gallabi dukkanin al'umman garin nan. Kokarin mu shine mu nemo lungun da take domin mu dakatar da al'amarin ta gabaki daya. Hakan yana yi mana nuni da tamkar ta kasance kurowa ce, domin ko ba ta da wani muhalli ko da guda daya. in dai kuwa haka ne ya kamata mu dakatar da wannan kurwa, domin za ta iya illata jikokin mu gabaki daya, har da wanda ma ba su riga sun zo ba. Matsafiya! Hakan zai yiwu. Dana, karka damu ka ji ko? Kana tare da sa albarkan uwa. Babu wani abin da zai faru da kai. Ina da yakinin cewa in dai har Sinha da Lagna suna tare, to babu wani abu da zai iya tasiri a kansu. Raba wa'annan yaran zai iya kasancewa babbar iftila'i ne. Bana da muradin rabuwa da ke Lagna. Ya kamata mu bar yaran da ɗan wani lokaci kafin mu ga yadda za mu karasa da ita. Matsafiya! Za mu san yadda za a yi mu dakatar da ita gabaki daya. Matsafiya! Wannan shiri mai suna Matsafiya yana nan tafi, nan ba da jimawa ba. Domin neman sabbin fina-finanmu, ku tuntube mu a cakwalkwalin mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna.
daga kamfanin Nas Dub Studio Kaduna yana nan tafi. Gani nan mama. A cikin wannan masarautar, kaddara ce akan wani ɗan yaro wanda yake da matukar banta ajibi. Daga bisani shine ya kasance magajin wannan masarauta. Jirgina! Kana ji ko ɗana, lalle ka rage zafin zuciya. Ya kasance shine magajin wannan masarauta. Ka dakata na ce, wannan wani irin zuciya ce, ka bi komai a hankali. Ina daidai da koma wane ne. A shirye nake, ina magajin karagar naku yake in ya isa ya kalubalance ni. Ɗana shine magajin wannan karagar, sannan ka sa a ranka tamkar ya kalubalance ka ya gama. Domin kuwa ba za ka iya da shi ba. Wata masarauta! Wannan shiri mai suna Wata Masarauta yana nan tafi, nan ba da jimawa ba. Domin neman sababbin fina-finanmu, ku tattabe mu a cakwalkwalin ma'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nas Dub Studio Kaduna yana nan tafi. Sauƙin wannan ibtila'in. Ɗana, shi ma zai zama Krish. Wani suna ya kamata mu sa mishi? Babban suna. Ina so mu sa masa Rohit, an sake haihuwarsa. Krish wata sabuwa! Krish yana farin cikin samun wata sabuwar rayuwa. Amma a wannan lokacin yana dauke da wata sabuwar salo. Wane ne kai? Krish, na kasance tamkar yadda kake. Akwai wani abin da ya sake bayyana daga can wata duniyar wanda na kasa gane menene wannan abin. Kuma yana ƙoƙarin mallakar wannan duniyar ta. Krish wata sabuwa! Ina Krish din nawa yake? मेरा दिल प्यार का दीवाना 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 प्यार का Wannan ita ce duniyar fasaha, kuma muke sarrafa ta duk yadda muka bukata. Ina so in gindaya ma wancan Krish din layi, in ganin shin zai iya tsallake ta. Krish wata sabuwa yana nan tafi. Shin wai dama Krish bai mutu ba? Na ɗauka baya raye. Yana nan a raye. Krish wata sabuwa yana nan tafi. Nan ba da jimawa ba. Domin neman sababbin fina-finanmu, ku tuntuɓe mu a cakwalkwalin ma'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nas Dub Studio Kaduna. Game da kwastomominmu masu downloading, za mu ba su wannan shiri kwana 3 kafin mu sako shi kasuwa
ku tuntuɓa wakilanmu mafi kusa, yana nan tafi. I've got a problem. Na yi tunanin haka, amma samsam na gagara. Ta ya za a yi mu kauce ma mutanen nan? Kai yanzu menene shawararka? A nawa tunanin bijire musu zami kawai. Shin ka amince ka kulla sirrinka da ni? To ya na iya? Gaskiya ba mu taɓa ganin wani abu makamancin wannan ba. Shin za ka iya tsira kuma ka kasance a haka? Sun ce a ƙarƙashin hukuncin shugabanmu ne. Su suka masa allura ya dawo wani kala daban. Shi yasa nake jin tsoronsu. Wannan sirri ne. Ba na son kowa ya san wannan sirrin. Cewa fa aka yi za ka koma tamkar makami, kuma ba za ka taɓa dawowa ba. Barkeke! Abin yana da ƙarfi sosai. Sun riga sun gurɓata masa halitta. Zai wuya yanzu in iya mishi magana ya ji. Da zai yiwu da na yi amfani da hakan. Barkeke! Hakika akwai wani abu da yake faruwa. Garin yaya haka ta kasance. Barkeke! Wannan shiri mai suna Barkeke yana nan tafe, nan ba da jimawa ba. Domin neman sabbin fina-finanmu, ku tuntube mu a cikwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nas Dub Studio Kaduna yana nan tafe. Shekaru masu matuƙar tsawo, zuri'a na sun yi rayuwa a cikin wannan daji. Dajin Amazon. A wannan lokacin kuma mugayen halittu sun cika wannan daji ta ko'ina. Ni ce nan 'yar amana, babu wani abin da ya isa ya bani tsoro a cikin wannan dajin. 'Yar amana ta kasance ita ce garkuwan wannan dajin. Ki shirya, wani mai sihiri zai kira ki. Barka dai, shin kin san wane ne? Ba na magana da mutum kan shi yana daidai sai dai ya juya ƙasa. Menene yake faruwa? Ya kamata mu dakatar da su. Hakika kuwa wannan lokaci ne wanda ya kamata mu tsallaka mu je duka. Waya! Ba mayin daji ba ne, kawai dai matsafa ne. Kawai za ki kasance kina kula da kanki. ¡Yar amana! Wayo Allah, wayo, mu kiyaye! Hakan na nufin wannan daji na ne, kuma ina da fahimta ga dukkanin namomin dajin. Ana tare! 'Yar amana. Ku dai dakata ku ga yadda ake runguma! Wannan shiri mai suna 'Yar amana yana nan tafi, nan ba da jimawa ba. Domin neman sabbin fina-finanmu, ku tuntube mu a cikwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nas Dub Studio Kaduna yana nan tafi. Sarkin da ya bar karagarsa a cikin rayuwarsa ya tsani matsafa. Yana bin dukkanin duniyar matsafa domin ya ga ƙarshensu. Wa'inda suke rayuwa a ɓangare daban-daban. Malin,
Shi ne ya kasance mamallakin takobin. Daga ina zai bullo? Jarumin ya kasance yana cikin fadar Hatsabibai. Wazirin sarkin shi ma kanshi yana buƙatar takobin. Takobin tsafi! Ta kasance sarauniyar matsafa. Hakan ya kasance da ita ne ba da sirranta ba. Kwata-kwata ba ta muradin tsafi. Takobin tsafi. Wannan shiri mai suna takobin tsafi yana nan tafe. Nan ba da jimawa ba. Domin neman sabbin fina-finanmu, ku tuntuɓe mu a cakwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nasdaq Studio Kaduna. Yana nan tafi. Al'amarin ya sha bamban da yadda kuka sani. Wannan zakin salon shi na daban ne. Kar ku gwada wasa da ni, hakan sai da rai ne. Samni bana da wata tsama ga mutanen kirki, amma ga mutanen banza ni to dole! Yaro man kaza. Babbar matsalar da yake faruwa shine tun baka tafasa ba za ka ƙone. Wane ne kai? Abokaina suna kirana da raddafa, amma al'umman gari suna kirana da zanzaki! Kana tunanin ka isa ne? Ka isa ka ja da izza ta? Idan ka isa to ka biyo ni sahara ta. Zan nuna maka bambancin zare da abawa. Zanzaki! Kar ka sake ka soke kudurinka, domin kuwa gani na tafe. Janzaki! Wannan shiri mai suna Janzaki yana nan tafi, nan ba da jimawa ba. Za mu fara kawo muku wannan shiri ta hanyar masu downloading, wato masu tura fina-finai daga cikin kwamfuta zuwa wayoyin hannayenku. Ga dilolinmu masu bukatan wannan shiri, ku tuntuɓe mu a cakwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nasdaq Studio Kaduna. Yana nan tafi. Mun kasance muna yaƙi sama da shekaru 30 a tarihi. Gaskiya ne? Makiyanmu ba mutane ba ne. Muna buƙatar ka da kai faɗa. Za ka tafi kenan? Tabbas zan dawo. Me yasa haka yake faruwa? Me ya faru ta ɓangaren malamai? Ta ɗayan ɓangaren ɗaliban ba zan iya bi ta wajen ba. Zan aje ki a can wajena. Babu wani abin da zai faru da ni. Ke ce za ki kula min da ita. Idan kuma wani abu ya faru da kai ya kenan. Kashi 70 na mutanen mu san ba su dawo ba. Mutum yakan yi abin da ya cancanta ne ga iyalansa. Kana kan tsari. Kamar wani iri, yadda da yake a rubuta. Oh, na gane. Awon jiki ne? Kun iya bada abin dariya. Wannan abin zai ci gaba da wanzuwa da kai ba tare da wani matsala ba. Kowa ya shirya. Kun gama shirya komai? Amma me yasa ba ku sanar da ni wannan tsarin naku ba? Sai ku yi min bayani. Kar ka damu akan haka, ka fahimta. Kawai dai komai in ce eh. 3, 2, 1. Nan da watanni 11 masu zuwa, za a share duniyar mutane. Komai da komai zai zamo na wa'incan kwankwaman ne, in har ba mu tsaya mun yi yaƙi yadda ya kamata ba. Kar ki dami kin ji ata. Ina ƙoƙarin taimakon duniya ne da dukkanin mutanen cikinta. Haka abin ya kasance. Cewa aka yi mutane za su yi ƙaura a wannan duniyar. Ma'ana kowa zai rasa rayuwarsa. Ya za ta kasance idan wannan maganan ya tabbata? Ya zama lallai mai yaƙi. Ramin kura! Mu ci gaba da kaftawa. Ramin kura! Wannan shiri mai suna Ramin Kura yana nan tafe, nan ba da jimawa ba. Domin neman sababbin fina-finanmu, ku tuntuɓe mu a cakwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nasdaq Studio Kaduna. Nasara!
za mu iya zuwa ko'ina ta kowace ɓangare, sannan za mu rika tattaunawa tare. Dole ne mu haɗe kanmu domin kasancewa A tare. Nan ne ya kasance wuri mafi kyawu a garin nan. Sama da kowace duniya. Za mu shiga ko'ina a duniya tare. Za ka yi mamaki. Kai ɗan uwa kalla abin sha'awa. Wow! Dakata, shin ka an kare? Ba wanda zai iya ganewa. Luka ɗan baiwa! Please don't take my sunshine Na uta a Luka ɗan baiwa! Daga ina ma kuka ce kun fito ne yara? Wannan shiri mai suna Luka ɗan baiwa yana nan tafe nan ba da jimawa ba. Domin neman sabbin fina-finanmu, ku tuntube mu a takwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nasdaq Studio Kaduna yana nan tafe. Ku balle ƙofar. 1, 2, 3. Ku kama shi! Kana ji na? Wannan yanayi ne wanda sai an yi amfani da sabuwar salo. Mai matuƙar sauri. Tinkararsa yana da matuƙar haɗari. Ba wanda zai iya. Ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan jagaliyan birni. Kar ka sake kai abin da ba shi ne ba. Salonmu ta farko. Lokaci yana tafiya. Babu wanda ya zo da wani labari? A halin yanzu ya samu wani mataimaki. Kuna tunanin zai zo hannu? Ina da tsarin da za mu gasi. Duk damammakin da ka samu menene ka aikata? Sai yanzu ne ka san da tsari. Kar ka sa in yi mummunar fahimta. Ba abin da za ka yi. Menene kuke yi a nan? Tsalle-tsalle! Dama kana iya yin turanci? Gabaki ɗaya tsarinmu ya ƙare ne akan idanunsu. Kai ma ban yarda da kai ba. Tabbas wannan shawara mara kyau ne. Ku farinka kula sosai. Ɗan uwa maza mu bar nan. Muna iya bin nan. Wannan ba zai da ku cikin sauƙi ba. Murƙushe za mu yi masa. Tsallen-tsalle! Wannan shiri mai suna tsallen-tsalle yana nan tafi, nan ba da jimawa ba. Domin neman sababbin fina-finanmu, ku tuntube mu a cikwalkwalin Mu'azzam da ke tashar motar kawo Kaduna. Daga kamfanin Nasdaq Studio Kaduna yana nan tafi.